to ba kuɗin mota, ba kuɗin keke, ba kuɗin keken nufi. Akwai mutumin da zai shekara 20 a local government ɗaya, bai san ta ɗaya local government ɗin ba, baya da guzurin zuwa gun. Kadal faqru an yakuna kufra. Subhanallah. A'udhu billahi minal kufri wal faqri wa adhabil qabri wa qina adhaban nar. Jama'a, komai da muke bukata na ci gaba da samun alherin duniya da lahira yana cikin musulunci. Kuma sai Allah ya haɗa ilimin, sai sabana alkur'ani ya saukar da shi zuwa ga fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, wanda ya ba shi umarni ya karantar da duniya, ya karantar, bai rage ba bai daɗa ba. Kaga wanda ya ƙi karatu, jama'a shi ya jawa kansa. Saboda haka mutanen da suka yi wasa da makarantu, in ka je ka tarar da gari ba maluma ba makaranta, to in sun ga dama su duka su ta noma, su samu abinci, su samu ruwa, su sai motoci, su kaza. Amma idan ka zo garin ka ga yadda magidanta za su rika tsalle suna rawa, dan kufe gere ya zo gari sai duk gari a taru, maza da mata, yara da manya, ce idan za ku za su kallon wasa. Na ce mai kufe gere ya zo garinsa zai yanka wuka a cikinsa, zai yi tsari a tsakar sarari duk da muninsa, ya yi ba duhu ya bigi hankalinsu, su cinye nasu lokacin ba amfani sai masifa. Allah ya mana tsari. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. Jama'a kun gaba a wannan duk irin professors, shehunan malama baharin ilmi, kowa fa mun taɓa fannansa in ya dinga karatun har sai ya ƙare bai kai ko ina ba. Haka ne wala. To, za da haka kaga mun yi magana masu binciken ƙasa da nau'inta da kaza, sai kaga kamfani kaza sun kuɗance saboda ginin hanyoyi. Haka ne. Sun san jikin ƙasa ta kaza da dafaro da yashi da marmara haɗa nan da nan, kwalta zai ƙarfi. Sai ka ji ana ce a kira kamfani kaza, biliyan nawa za ku yi, kun san jikin ƙasa ta nan da nan, in kun ɗebo can kun haɗa da kanan za ta yi. Sai kun haɗa akuwa da daɓaro, wani gurin ya zaunu. To ba ilimin binciken ƙasa ɗin nan duk nan aka tattara su ba nan za su yi har su ƙare ba. Da aka yi sama, Ubangiji ya magana misali tafiyar rana da wata, duk ɗan sama jannatin duniya da farofesoshinsa ba nan za su ƙare ba. To ma waye sama? Allah. Waye ƙasan? Allah. Waye ajiye su da ba su motsin komai kan ya ware su? Allah. To ya kuma mutum ba zai gaskata da Allah da ya yi mu, ya yi ranar, ya yi wata, ya yi taurari ba, wallahi sai rashin rabo. Allah ya mana tsari. Wallahi Allah. Wani zai ce a shi abubuwan da ya karanta na yanayin tafiyar lokaci ne ga yadda harkokin dare yake. To Allah ya ce wa huwa alladhi Allah shine wanda khalaqal layla, ya halitta dare. Yan binciken dare an gama da harkarku. Allahu akbar. Wannan hara Allah shine ya halitta yini. Yan bincike wanda sai da rana an gama da harkarku. Yan binciken sauran sama, rana da wata da taurari, Allah ne ya halitta wa shamsa da rana, wal kamara da farin wata,
a wani gurin kuma sai da ya hada da annujuma taurari. Ka duba nauyi irin na rana da wata aka ce a ɗan wata motsawan lokaci da bai wuce ko bai kai minti guda ba, idan rana ta yi suha sai ta yi tafiya mil 60. Sauran wata na tasa tafiyar. Wasu tauraron idan rana ta gansu ta ga manya don ba ta kai rabinsu ba. Allahu Akbar. Su ma suna tasu tafiya. Ace akwai tauraron da a tafiyarsa shi kuma idan ya tafiya ɗani guda to tafiyarsa ta kai ta shekara 1000 kan yi ɗani guda. To rana da wata da taurari da halittun Allah masu gudana cikin sararin samaniya ba karo, kullun kowane ɗaya daga cikinsu fi falakin yana cikin wani komi yasbahun suna ninkaya. Allahu Akbar. Amma ba karo. Shi halitta shi yasa yadda za su tafi ba su je sun yi arangama sun kara ba. Illahi allazi la ilaha illa huwa, da ka san dabba take kwana a gidanka da na san tatawa. Wani daren ba za ka iya bacci ba. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mataimakin shugaban 'yan agaji na ƙasa na ƙungiyar jama'at izalatul bid'a wa iqamatus sunna da ɗan uwansa ya zo ya ce ina son zan faɗaɗa gidanka a layin zumunci na matsayata ta musulmi Abubakar Plaza. An je za a ga gidan yanzu. Haka ne ma. Da ba haka yake ba. Da kamawa deputy director gunda zai ɗebe iyalinsa ya koma kafin ya gama gini, ko shi ya biya ko daraktan ya biya ko dangi, don ban san wannan fulla-fulla ba. Da aka zo sai aka ce ai gidan nan ana jin akwai wani maciji ya fi shekara 20 ko 30 a gida, kuma yana haihuwa da 'ya'yansa. Ya san hanyar da zai biya fita ya je ya kiwo ya dawo, ya san yadda Allah ya sa masa kar ya taba kowa. Allahu Akbar. In ba Allah ba, wa zai hada wannan ya raba kiwo wani bai taba wani ba? Sai Allah malam. Allahu Akbar. So ma na samaniya kullum fi falakin yasbahu. Mu ma a nan ƙasar aka ce idan aka baka tabarau ba mai madubin dubarudu ba, wanda yake zai yi zara ya hango nesa, idan aka sa maka mai kambama abu gida 100 kaza da an sa idan sai a ga mutum ya faɗi po yaya haka sai ce ya ga wa'yansu ƙursa-ƙursan abubuwa da suke yawo ne a bayan ƙasa, wanda Allah ya bar mana wani kaifin ido ba za mu gansu ba ma balle gaban mai faɗi. To sai ya sa abin da zai buɗe mai ido ya hango su, sai ga wannan ya taho wacce sai po sai ya faɗi. Sai an cire mar an bar masa da gani daidai yadda zai rayu. Allahu Akbar. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. To don abu masana da suke bincike, malama da ke wa'azi da suka karantar da mu da muke kwatantawa almajiransu. To kar wani fa iskar duniya ta ɗauki shi ya ga kamar ya zo kenan. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Kafirai sun yi wata mugun buri, wasu sun buga da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba shi tsawon rai har yanzu yana nan. Ya za su yi
ya bar duniya su sakata a bar su ba wa'azi. Allah ya nuna wannan burin ma da kuke burin banza ne ba zai yi ba. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda, ba mu sanya ba li basharin ga wani mai rai min qablika mutum gabanin zuwanka na annabawa da manzanni al khulda zaman har abada a duniya, ba mu sawa kowa wannan ba. A yi burin ka mutu don a sakata wahalar banza ce. To yayin da suke burin su kaddara afa in mitta, shi to ya Rasulullah idan ka mutu din fa saboda mutuwarka hum alkhaliduna su sai su dawama ba mai mutuwa. la ya shi abada. Ka zama na mugun mitin da ya yi shi zamanin su Abu Jahal suna nan ba bakin su. Haka ne ma. To yanzu ina alhazai yan uwanmu, wa ya je maka ga gidan Abu Jahal? Gara mamo da muka fara zuwa tun 1977 gurin da aka yi Zamzam hotel din nan. Na'am. Ai dutse ne da mu alhazai mun je sai a nuna mana ga gidansa can an gina shi ana kun ga gidan Zumbuli, sarkin marowata, haka ba Hausawa suke cewa. Amin. Sai suna nuna shi ga gidan Zumbuli can, amma da tafiya ta yi tafiya aka dinga gwamɓarar dutsen, ana cira rikakkun duwatsu ana waje da su. To da aka yi ƙasa aka yi ƙasa aka yi ƙasa, yanzu ka je hotel ɗin ka danna wata lamba sai ta kai ka ƙasa sama da hawa 30 inda sama ne, ko kuma za ka yi sulu zuwa ƙasa a cikin tsamin da zai ɗauke ka lifta, sai ka sauka gidaje 30 a ƙasa inda da can ɓalɓoli Zumbuli ya zauna. Allahu Don ana jama'ar musulmi, Allah abin tsoro, Allah madogaran bawa, mu rabu da kowa mu kama Allah. To kun ga ashe duniyan nan ka duba gaba ka duba baya, jama'a ba wanda zai tabbata a duniyan nan. Wata rana yanzu sai labari. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Allah ce kullu nafsin dukkan numfashi kar wani ya ji da wai a wannan duniyar dai ko wani rai za'iqatul maut, mai ɗanɗanar mutuwa ce. To ga ma a cikin duniyar, ashe wata rana yanzu kowa ya kama kabarinsa, wanda ya samu damar shiga kabarin, wani kuma yanzu yana can ƙarƙashin teku, shi nasa kabarin ke can, wani kuma ya yi sama bai iya dawowa ƙasan ba. Wane ne ba a yi? Kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. To ga ma a raye a duniya wa ya raya mu Allah. To duniya gidan ɗaukar jarrabawa ce, Allah bai bar mu a duhu ba, ya sanar da mu, kar wani ya je ɓatan kai ya zaci ya zo duniya kenan, ya yi ganganci irin na wa'yansu attajiran, ya yi ganganci irin na wa'yansu masu karatun, ya yi ganganci irin na wa'yansu 'yan siyasar, ya yi ganganci irin na wa'yansu sarakunan. In tsaya haka kwanta faɗa. Yawa,
to gangancin mayansu attajiran kamar yaya mutum ne zai ta neman kuɗi ta yana yaro Allah yana ba shi jarabawa yana samu yana tarawa yana samu yana tarawa yana samu yana tarawa tun yana cewa yana da kaza wata rana sai a ji a buɗe buɗin motarsa sai a ce an tsunto masa miliyan 20 ya manta ko kuna jin ba za a yi haka ba ku dinga hira da manyan masu kuɗin kuji ko ba yi to kai ga wanda ya je iya manta miliyan 30 a boot kana jin kuɗin nan nasa hannu baka hannu ƙwarya ne la ya sha hasir ya jama'ar musulmi idan mai wannan baiwar bai tuna Allah ba akwai ganganci a harkar ko babu akwai ganganci malam idan bai tuna cewa wannan kuɗin komai yawansu wata ran zai bar su sai dai a raba gado bayan Allah ya karɓi rayuwarsa daga ma'unatu tajhis yadda za a ɗawaine binne shi sai wasiyar da ya yi sanda yana da rai a gina masallaci na miliyan kaza a kudinsa ko makaranta ko a basuwa da wance kaza yana mutuwa sai a ce to ga wasicin da ya yi sai a ce to a raba dukiyarsa a gani in ce ko bai wuce 1/3 na dukiyar ba in bai wuce 1/3 ba na dukiyar to a zartar da wasiyar dan kayansa ne sanda ya yi na da rai ya ce a bayar in ya wuce 1/3 sai ce to abin da ya ce a yi ya wuce 1/3 magada kun yadda suka ce sun yadda sai a yi suka ce ai ba kudinsa ba ne yanzu to sai a bari to wanda ya ƙi zakka a cikin masu samu wani ma ba har ya ƙi ci ya ƙi sha ko ba a samu a harkarsa da ganganci ko babu da ganganci malam kuma yawanci wa'anda wancan bala'i yake samu marasa imani ne kwanakin baya ka bani wani labari na ƙara ganin darajar wayanda Allah ya musu dukiya abin nan Kano gidan Alasawa Alhaji Aminu Dogo sai aka zo ana mata tambaya in fa yan jaridu dan bana mu da aka zo ana tambayarsa yanzu mai kake jin daɗi a takaice dai yanzu kan ya kusan shekara 90 a duniya a cikin dukiya to kaji ma 94 ga masana suna tuna mu ikon Allah game da harkar ya ce duk duniyan nan ni yanzu ba abin da nake jin daɗi a jikina ko wani yanayi abin da ya rage a zuciyata nake roƙon Allah ya taimake ni shine in cika da imani. Allahu Akbar. Allah ka mana baiwa cikawa da imani. Mun yarda muna faɗa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To kaga in ba irin musulman da Allah ya bashi basira yi wannan tunanin ba, wani kafiri ya na ruwansa ma da magana wai ya za a iya mutu sai rika ce ya za a yi a kankare mafata ko ya dawo saurayi wannan ɗin tana yiwa sai ce ya za a samu wata rama da za a sa ta a ruwa ta daɗe a kaɗe mata gashin ɓawon jikinta ta kama da gashin mutum ya ce a rina ramar a ƙera masa sabon gemu ya aske wanda ya yi fari ya sa baki to duk da haka daga jikinsa ya tsoro kai kana wahalawa ne amin
nabluukum bisharri wal khair. To kun ga akwai masu ganganci a attajirai ko babu? Ba ruwansu da magana cewa za su mutu. Tsufa na ƙara zuwa suna ci a musu wani wankan asibiti su ja, ko a sa musu gashin bayala-yala, mazan ko mata. Wato sai za ka yi kiliya da tsohuwar ba Yahudiya ko Baturiya, sai ganta ta ɗuma wata jaka a gadon baya, ta sa wato ɗamara ta ɗaura cikin ta ƙwaras waye ta har yanzu tana nan. Kuma ita da kanta wata rana za ta zauna da kanta. To wannan rayuwa ta duniya Allah ya ce wani bulukun muna ba ku jarrabawa ne. Wata rana bi sharri da abin da yake ba kwaso ba daɗi. Da za a ce muku wannan abun alheri ne maka daga ce ba alheri ba ne, in an ce abu ba alheri ba kuma mun san sunansa. Wata rana kuma alheri, sai Allah ya nuna to da mai daɗin da mara daɗin don haɗa su fitna, gwadawa na baku. Ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair in asabahu sarra'un shakara fa kana khairan la wa in asabahu darra sabara fa kana khairan la wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Wanda yake da rayuwar da inda duk abu ya juya sai ya zama mar alheri, ba wanda zai samu wannan sai mai imani. Wallahi ba da albarkar musulunci da imani ba yau ba zan iya buɗe bakin yi wa'azi. Allahu akbar. Dan na musu ku rabuwa da ɗaya daga cikin ƴaƴana, inda Hausa zan faɗa, dan ɗan ƙanwata ce. Buhari, Allah ji kansa ya rahamshe shi, mutumin kirki, mai gaskiya, mai riƙon amana, tsayayye a bakin aikin Allah. Hatta musabaƙan nan da muka je da shi muka tafi, yana cikin direbobinmu. A can ɗin ma ya yi rashin lafiya sai da aka yi ta ƙarin ruwa, amma kuma shi ya tuƙo mota dawowa. Muna zuwa ƙofar gida bayan mun shiga, ba a minti 15 ko 20 ba sai aka ce min Buhari ya faɗi. An ɗauke shi an yi sunna da shi. Yi kwanaki wanda ba za su gaza 5 ba, sunnar suka yi abin da suka saba, domin waɗansu manyan likitocin Jude suna aiki a Jude suna aiki a sunna. To wan aka ga wani abin da sai an je can wajen aune-aune sai a rubuta musanya gurin yin jinya, rifa, sai aka rubuta aka ce a kai shi Jude. Ni watakila saboda nisan Jude ko kuma wani abin na daban ban taɓa zuwa ba sai shekaran jiya sanadin Buhari. Na je na ga yadda jikinsa yake. To Allah ya dawo da ni, kadai ka tambayi halin da nake ciki. To kun ga Allah ya ba mu jarrabawa bi sharri da abin da yake mai ɗaci mu ba masu. Dan da so na ne da Buhari yanda ya saba yau ma da shi ya kawo ni. Allahu akbar. Gaskiya. Jama'atun da kwanansa ya kare, ya za a yi? Sai haƙuri. Sai mu ce Allah ka ji kan Buhari. Abinda muka sani nasa gaskiya da riƙon amana, da riƙe addini da kyau, yana cikin wa'anda Allah ya sa a makarantar da nake karantarwa, yana cikin masu ɗaukan karatu. Na zo ma da safe ban gashi ba, ce ina Buhari. Allah sarki. To Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. To ba bayan Buhari ne kawai ya koma ga Allah ba yau. Ya Ubangiji, duk wanda ya koma ga Allah na al'ummar musulmi, maza ko mata, kowane matakin rayuwa yake, Allah ya ji kansa. Allah ya rahamshe su.
Allah ya sa sun huta, Amin, malam. Allah ya kyautata mu bayan tasu. Yin malam. Saka. Da so samu ne, da kowa a cikinmu ya gane zaman duniya gun ɗaukan jarrabawa. Jama'a wanda yake ga dukiya, ga biyan zakka, ga kyautatawa dangi da 'yan uwa, ga cin mai kyau, shan mai kyau, ga kyauta, ga sadaka, marasa riya, marasa sum'a. Ai kuɗi ya dace da shi, dukiya ta dace da shi. Ajaban li amrul mu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Wallahi wanda Allah ya bashi dukiya da imani kai suwa na an yi sa'a sa rana ɗayan ka ga alherin da zai yi to aljanna dillibus. أعوذ بالله من الكفر والفقر وعذاب القبر وقنا عذاب النار. Kar ku yadda da karantarwar 'yan ɗariƙo da shi'a da kafirai masu jefa wa musulmi rauni su ce maka in kana shiga haddaji kana yawo da gizo ba ka talgeshe wata kana da kirki kenan a duniyar mayaudara. Banda kai a zuwa kasuwa, banda kai a zuwa gona, su ta kiralin banza. Malamai sai da ta ce me suke yi? A ce a shi ba zuwa nan da can. Sai ruwan damuna ya sauka sai mai ko kaba, sai ruwan ya zuba ya ce Allah ya kawo. Sai ka ce suna ce manya. Na ce to akwai rage makirari. Sai ku ce kuma baya ci, baya sha, baya tufafi, baya wanka, baya wanki, baya da yaya, baya da mata. In dai kirarin naku inda kuka ɗauko sai ku bure mana. Sai su yana cin abinci to mai bashi ya fi shi daraja. Allahu akbar. Gaskiya. Suka ce yana shan abin sha, mai bashi abin sha ya fi shi daraja. Yana tufafi, mai bashi tufafin ya fi shi daraja. Ni ba busan iska ne na faɗa ba. Annabi ne yace yadul ulya khairun min yadis sufla. Hannun sama mai bayarwa shi ya fi alheri ne yadda sufula daga hannun da zai zo daga ƙasa don ya karɓa. To ko duk suna da kyau amma dai na sama mai bayarwan ya fi. Zo da na ce mai ba shi to ya fi shi daraja. Ɗan aka halalo wannan ɗin kaga na da inda na ja na tsaya. Haka ne. Allah ya datar da mu. To yanzu 'yan siyasar yadda kasan so suke ƙera lokaci. Sai mutum ya ce in ya yi shekara hudun farko ya yi ta biyu wanda yake so ya yi ta biyun farko ya yi ta uku jikansu ya yi ta biyun farko ya yi ta uku ta kaza. Ame ya ce a tafiyar lokaci. Jama'a kuna saurare na? Na yi ne numfashi. Billahi lazi idan muka yi numfashi muka huro banda ikon Allah ba za mu iya mai da sabo ba. Allah. Idan na sabon ya shiga in ba Allah ba mai sama sake na biyu ba. To kai da wanda ya fitar da wanda zai shiga ba mu da hannu a kai ina ɗiban shekaru. Sai ta rikita mutane. Yanzu dai mu a nan jihar Filato ban san ko da wata jihar ba. Wai ka ji mutane Yahudu da Turawa sun ce kasu yi aure sun yadda. To ba aure ina haihuwa. Yahudu da Nasara sun ce su yi auren jinsi amma 'yan Najeriya dai ba su yadda ba. Don an taɓa zuwa majalisar ƙasarmu da musulman da kiristoci suka ce kai har kiristocin suka ce wannan su dai ba za su yadda ba. Na ce kiristocin Najeriya kun yi abu mai kyau kuma. Na ce yadda musulmi suka karantar da ku mu aure alheri ne a gare mu haihuwa alheri ce a gare mu na san cikin alkur'ani da hadisa na sallallahu alaihi wasallam kuma da kuka kiyarda da auren jinsi kuma Allah ya kode muku kofa ku taho mu gudu tare mu tsira tare ko ba ta haka a Najeriya ba to 'yan auren jinsi
yaduwa suke ko arewa je ka Jamus garin da yan tsalle-tsalle suka je aka musu baptisma sai ka je ka tarar da mutum saura shi ɗaya a gidansu sauran duk sun ƙare shi ma ɗin luwaɗi yake yi sai ka da tsohuwar mata duk danginta sun ƙare ita ma ɗin maɗigo take to da shi mai luwaɗin da ita mai maɗigon ranar ga watan nawa za a je yi musu barka da sun ƙare to wancan abin ya shafi waɗanda suka ruɗa a Najeriya suka hana su auren mata biyu suka hana su aure a kan gaba sai zamanto an fitar da sakamakon waɗanda suka yi ƙuri'a sai suka ga ai su babu duk da murɗiya da farfagandar da suka yi kaga mutum ya yi ƙarya a ɓoye a ɗaki ya roɗi mutane in aka zo ana ce kai kayi nasara to shi baya jin daɗi don ya san ƙarya ya yi kamar mai karya azumi a ɓoye in an zo buɗe baki muna shi sai ya yi manna sai zuciyarsa ta ce to ai so ba su yi ba kana son kai manna azumi ya ce ai so ba su yi ba to za ka zo irin cutar da aka shirya za a mana aka yi ta faɗi a zaben Jos da Basa suka rubuta wai suna gabanmu da ƙuri'a 13,000 da yan kai tun na ƙarya mala na zai ce kai ɗan arfi ga sani ba magana siyasa nake ba mutum nake duba da naga an toshe mana wani guri ya ce an kusan wata ba kusan wata ba aka ce to me wata na ce to mun riga ku mun ce Allah za mu yi addu'a bayan wannan ba na ce addu'a mu ta musulunci za mu yi ilahi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu za mu yi tare da aiki da muka haɗa kai muka yi zaɓe ba mu kwantara su da ƙasa ba to yanzu kuma muka je wani rashin basira wasan da muka zo aka ce ku zo wanda a lokacin bai kai ƙuri'a ba yanzu ga na'ura za a yi kowa je ya yi ƙuri'a sai matasa suka je suka ta yi miliyoyi wai da aka tashi aka kawo mana ta mata jihar Filato sai suka ce a je a kai ta wani daji kowa ya yi sai ya je can wajen gari kuma watakila sun kafa masu kai ma hari wai da wannan wai za su ci zaɓi to ni yanzu ni ba ta tasu nake ba inda ƙarya ce ba sun yi mana ta 13,000 ba yanzu soya kan kujerar ku wa ya ba mu to jama'a kun ga ranar gaskiya ko na ce ba zagi ba doka ba tashin hankali ka yi ƙara a yi abu bahasi da aka bi ai gaskiya ta fito malam to ni yanzu wanda nake so wa magana akwai wani rukuni da gwamnati ta ce musu wai INEC masu lura da harkar ƙuri'a da zaɓe ko to mu INEC ɗinmu ta ce ba dama mu karɓi katin mu sai mun je gurin hatsari tuku tsarin ƙasar ne ya biyo mu unguwanmu ya mana sannan ba dama mu samu sai mun je gun da aka kaba mana tarko to INEC na haɗa ku da Allah ku bincika me yasa aka yi haka dan me za a ce mana haka saka ba da alkhairi cikin mahaifa kar ku ce fa jihar Filato ne kawai ko Kano ba masu son rai Sokoto ba masu bin son rai Anambra babu daidai ne INEC ta zo ta shiga cikin ra'ayin 'yan siyasa ta ce kada a kaiwa wa'anda suka yi don kar su zo su karɓa don a ce an ci su to Allah ya sa INEC ba ta san wannan murɗa-murɗar ba in ta sani ta gyara in ba ta sani ba an gaya mata
ni labari na samu. Ai ku bincika, in haka ne ku gyara. Kowa aka yi masa yadda zai iya zuwa ya karɓi ƙuri'arsa. Idan kuma tun kafin ranar jefa ƙuri'ar kun tarewa musulmi tasu, ko ku 'yan siyasa kaza a jiha kaza kun tarewa wanda baya siyasar gwamnati tasa, to muna tambaya sunan wannan adalci? Jama'a dukan mu talaka mana ta munna. Muka ce shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari, yadda ni nake kiransa, a gwamnatance kuma sai su cire masa gafakarsa ta jana, ne kuma sai ji nauyi. General Muhammad Buhari ya ce in Allah ya yarda sai ya yi zaɓe na gaskiya mai tsafta mai adalci ko ne ɗaya na ji. To ban kai ne mu ga shi nan an ƙi ba mu ƙuri'unmu, an kai wani lungu ba mu yarda da tsarin ba, sun taba mana haka, suka da jama'ar mu suka kai wani guri wai oto baba ko waɗannan da neman tuna mutanen da aka kashe wani abu ba, to sai mun shiru. Kuma na Lagos ku tanka, kuma na Anambra ku ga dubu ku tanka, Sokotawa in kun ga za a muku ba daidai ba ku tanka, mutanen Yola in kun ga za a muku ba daidai ba ku tanka, Kanawa in kun ga za a muku ba daidai ba ku tanka, mutan Bauchi in kun ga za a muku ba daidai ba ku tanka. Ko dai ainihin a ja hankalinta mu je inda za mu karɓi ƙuri'anmu, ko kuma ainihin ta yi ta turawa ta yi hijacking ta ƙwace mana ƙuri'u. Gaskiya ne. Ya za ku zo ku ce mana mai ƙuri'a za a bamu, ku naɗa wayan su zo su ce sun tare wai sai dai mu je gurin hatsari. Dan ne wanda ba sa san mu a kai musu nasu inda za su samu, masu son mu inda muka amince a kawo mana inda za mu samu. Kowane ɗan Najeriya kar a danne matasa, in dai gaskiyar ake so a yi. Ni a gani na da gaske General Muhammadu Buhari ya ce za a yi zaɓe mai adalci. Ko ‘yan INEC ina zaɓe mai adalci, ku ce a rarraba ƙuri'anmu, a hana talakawa zuwa guri sai mai hatsari. Tun ba zo zaɓen ba muna ta addu'a Allah ka sa a yi lafiya a tashi lafiya, wani kuma ya tace zai ƙulla mana shari. Ka duk mai shari Allah ya rushe shi. Duk mai gaskiya da adalci Allah ka taimake mu. Amin. Ka jama'a wanda suka koma ga Allah, Allah ji kansu, da jikan Buhari da sauran wayanda suka koma ga Allah. Jama'a don mai san kansa da lafiya, mu imani mu yadda a zuci da baki da aiki da littafin Allah Alƙur'ani mai girma, wanda alherin duniya da alherin lahira na ciki akwai iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ikaratu da sunan ubangijinka, wato Allah allazi khalaqa, wanda ya halitta. Shi ɗaya ne Allah mahalicci. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Jama'a sannu ba ta hana zuwa. Na san ranar da muke ɗaukar karatu a gurin malam Sheikh Ismail Idris bin Zakariya a ɗaki sai an kulle da karantar da mu tauhidi da wajabcin karatun Qur'ani, yadda aka saukar da shi mu fitar da makharijul huruf, mu nemi sanin ma'anar karni karatun ta tsine saboda duhun sharrin ɗan ɗariƙo da shi akwai da yake shi, amma lokacin ba su da yawa, ba a iya zama karantar da mu sai a ɗaka karatu. Allah ya dinga buɗe mana hanya, aka fara zuwa, aka yi a NA Jos, aka yi a Dogon Dutse, aka je can hanyar Zaria. Allah yana bunƙasa kayansa, muka fara fita waje.
a jihar Kaduna muka fara zuwa Kafancan, garin da sarki na yake. Yawa dare da na gaya maka kake ka daura mun magana. To a yanzu da muka dawo sai malam ya fara bude makarantun mata, suka fara karatu na rainon yara na ibtida'iyya, aka kammala. Shekarar da suka kawo ɗaukar jarrabawa da za su shiga madarasatu dirasatul islamiyyar aliya, to aka kawo principal na farko malam Salihu, Allah ya ji kansa. Principal na biyu malam Aliyu Sange. Ina karatu a jami'ar Bayero, Allah ya dawo da ni bayan kammalawa ta zuwa zangon da na yi a wannan lokaci. Sai malam ya ce zo ni ne principal, ya ce to su malam Hassan su ba su tafi. Na karɓa. Shekarar da na zo principal, shekarar muka fara ɗaukan 'ya'ya mata a haya islamic, don karatunmu ya faro tun daga ibtidaiya, mun kawo gabar su shiga madarasatu dirasatul islamiyyar aliya. Ku je ku bincika, an yi haka. An yi haka malam, tabbas. Makarantu suka yaɗu. Makon nan, kun san dai yau kwanan watan 6 ko 5? Yawa Jumada Athani. A'a watan nawa? Ai ba wata 10. Watan 6 malam. Yawa. To watan 6 din yau kwanansa 14. Haka. Shekarar da nake wannan wa'azin bana take da shekara ta 1400 da shekaru 44 hijiriya. Watan boko kuma yau 6 ga watan Januwari shine watan 1. Kiristoci sun makalkalewa wannan lissafin, suka ce za su ba da labarin yawan shekarun da aka yi daga ranar da aka haifi annabi Isa bin Maryam. Suka ce bana take da shekara ta 1000 da shekaru 23. Na ce ashe ba Allah bane, tun da an san ran da aka haife shi. Allahu akbar. To kaga a wannan shekarar, makon da ya wuce, jami'anmu masu lura da makarantunmu na rainon yara da ibtida'iyya sun zaƙulo ƙananan hukumomi guda 9 a jihar Filato, suka ce a zo a yi musu taron bita na kwana 3. Haka ne malam. Sai da makarantu 400 suka halarta a ƙaramar hukuma. Tara an ɗaya ba ta zo ba, zan faɗi sunanta kuma, ita ce Okos. Sauran duk sun zo. Na ce ina Okos, aka ce ba ta zo ba. Na ce to sun hau tsini. In dai an ba su sanarwa ba su zo ba, to cikin wa'azozinmu da jajantawa za mu riƙa musu. To da suka zo ranar lajina suka ce sako bai same su ba. To ad-darura tubihul mahzura. Larura ta ba a gaya musu ba. Wani bakin ma ke ya rike abin yake gaya musu. To wannan larura ta halatta su ba da hamzari a karba. Ad-darurat tubihul mahzurat. Ka hakuri nan fasa. Yawa. Na kallon ka kake ce ba na kallon ka. Yawwa. To kun ga a ƙarama hukuma 8 makarantun ibtida'iyya na izalatul bid'a wa iqamatus sunna, malamanta mutum 3 muka ɗauka. Sai da aka yi musu tarbiyya su 307.
Amin. shekaran jiya waccan muka gabatar ba wai mun bushi iska ne mu ma bari mu yi gasa kai gasar me mai gasa in ma za ka yi gasa ai sai kai da gaskiya da riƙon amana a kuma makon aka gayyace ni a jami'an Nasarawa na je aka yi wa'azi da munna da gode wa Allah da bayyana ɗaukakar musulunci a wata makaranta ta asasul Islam wacce a bana ta cika shekara 30 da kafawa. Haka ne ma. To ɗan tsalle ɗan gasa don sun ƙi jini su ga mun ci gaba. To ya za ku yi? To Rosalin ya ce, shi ma zai yi gasa. Ya ce, to zo, sai ce, ya kafa tasa. Sai ce, to ni tawa mai shekara 30. Kai ma faɗi taka. Sai ce yau. To in ya ce yau, na girme mata shekara 30 cikin alheri. Kuma ga wani abin da shi ma ba zai iya samu ba. Mu mu da muka kama zuciyarmu ɗaya tsakani da Allah. Shi kuma dan riya dan gasa. Kaga wanda ba dan Allah ya yi ba, ya zo ya daidaita da wanda ya yi dan Allah. Da muka je gun sai ga profesoci da doktoci wanda aka karantar a wannan makarantar, wane na jami'a kaza, wane na jami'a kaza. Na ce jama'atu izalatul bid'a dawa da ke birni. Kuma jama'atu izalatul bid'a bai kamata sunna ba. Ya za ka ga profeso na raba ruwa ɗan agaji, profeso mai ci yanzu yana raba ruwa a fili. Alƙali mai babban kotu daga tarar da shi a cikin 'yan agaji yana raba maka ruwa ka sha. Me yasa aka yaka? An yi dan Allah. Sai jama'a Allah ya kawo mu gabatar da bude ginin jami'a. Wai zai ce, Alhaji Rari ba ka son yin turanci ga ka da digiri 2. Na ce, to, ana wa jama'ar ƙasar mu burga ne da shi. Na ce, kafin kamun wayo a turanci za ka wahala. Don a karance, a rubuce na yi shi, hatta tsarin koyon harshe ta wannan gurin. Language art tambayi yan boko. Ɗaga gani ko zan yi tun da na san akwai igiyar bauta a jikin yaran sai jagwalgwala. Ba kara na yi a wani littafin fiƙihu ko na hadisi balle alƙurani ba kara na yi ba. Zaga sun cuce mu shekara 60. Zo na wai sai na tsaya sai na fitar musu da yaran su na faɗa da za ka iya ji ba shi kenan. Ni da na san wanda suke waya su ma ga satirke da hannunsu daga nan bara ko daga wayancan mutanen. Sai ce nahin da godu. Ko ba sai. To kaga wayannan fa lafi su turanci. Da za a yi gaba da gaba in na zan da yanko musu kalma sai an ci gyalan su. Nahin gode sai so. Ni ba na nawa ba irin nan bane. Sauna ga jama'a sai na ce to ba zai rufe bakinsu da ikon Allah ba zan sa mata sunan da turanci da mu a gurinmu karatun boko da sunan Allah halal ne har littafi na rubuta saboda haka wannan jami'a ita ce Fortune University jami'a mai albarka faɗansa da turanci ba zai cutar ba. Karanta boko halal ne da sunan Allah. Allah ka ƙara mana imani. Allah ka ba mu dace. Mu taimaka don Allah. Wani ɗan agaji an je gaishe shi shekaran jiya. Malam Musa kai ne gaya wa gashi na. Ya tashi sai na ce me za a yi na taimako ne. Ya ce magana dai jami'a ne. Ya ce ga 1,000 ya bayar yanzu kuma yana kabari. Allah ya ji kansa.
ya masu gudanarwa wajen tattara kudin 14 University. Wasa da Hassan Jingir ya ce ciki mai haife to karwa ne ya kuskure ya ci kudin nan. Allahu akbar. Gaskiya. Da Allah mu karkade zuciyar mu hada. Dare kon Allah wannan jami'a za a yi ta gangariya. Allah ya ba mu haihuwa suna nan cikin duniya. Wanda ma muke taunawa da su, wasu nakan aika musu takarda su zo daga United Kingdom da namu abu, America da namu abu, balle Maka da Madina, Gida ke. birnin Fil da namu abu, kanwa uwar gami Faransa da namu abu, Ya shi. Jamusawa da namu abun, amma banda waɗanda suka je aka musu baptisma. Saboda ka jama'a da ikon Allah za a buɗe fara ginin jami'an nan. Yadda na kira ku aka fara ginin masallaci da cibiyar musulunci a Abuja a Guzafe, wadda saura kiris in Allah da gayyace ku mu je buɗewa. To wannan ma za mu fara da sunan Allah. Kar wani ya bari a bar shi a baya. Gaskiya. ‘Yan agaji ban da gidadanci ga kunan da yawa na ban mamaki. A wani aikin masu karɓa. A karɓa a sa a asusun. Allah ka gina mana ko jami'a mai albarka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wal ghafur rahim. Assalamu alaikum. Har ila yau ina kira ga Jasawa da mutanen Bauchi da mutan Sokoto da Kaduna da Abuja da dukkan ƙasa ai guzurin abinci. Masu hali ayi abinci a zuba a kwalayen roba, mu yi kama da masu raba abinci ranar arfa, mai gasasshiyar kaza ya yi adana ya kai. Za mu sha inuwa aljanna da ikon Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.